Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan channel da kuke kallo na Sauti Big TV muna sanya muke ɗauke ne ba don komai ba sai don ku dinga amfani da shi wajen rera waƙoƙi musamman na waƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma da ku yi waƙoƙin nishaɗi, faɗakarwa da dai sauran nasihohi da kuma na soyayya. Amma ba mai da ɗauki wannan kiɗa a wannan channel waje a waƙoƙin na gau da shi ba. Masha Allah, mun bar ku lafiya, ku ci gaba da mana subscribing. Kun subscribing ku danna ƙararrawa